dubi kasashe irin su Iran da sauransu, Amerika ta sa musu ido. Duk wanda yake so ya samarwa da kanshi rayuwa, Amerika ta gallabe su. Mutane irin na kasashen South Africa, mutanen kasashen East Africa, waɗannan mutane 'yan son rayuwa ne, 'yan son holewa ne. Amerika sai ta ga to ta za ta bullo musu ita kuma, don me za su rayu su ta fati su ta holewa. Sai aka je aka kirkiro cita ta sida, wato cita ainihin HIV, aka je aka baza a tsakaninsu. Don haka in ma rayuwa kake so ka yi rayuwa ka ji daɗi, Amerika ta ce ba za ka yi ba. In addini ne ta ce ba za ka yi ba, idan tattali ne ta ce ba za ka yi ba, idan ƙarfi kake so ka yi ka samu mulki ka ɗaukaka security, Amerika ta ce ba za ka yi ba. A ƙarƙashin haka kenan ya kamata a ce duniyar yau gaba ɗaya ta haɗu ta yaƙi Amerika domin a kwantar da ita, kowa baiwar da Allah ya mishi ta bayyana. Ina fata an gane. Kuma waɗannan abubuwan su ne factors, su ne manyan dalilai wadda ƙasar Amerika ta jawa kanta mummunan baƙin jini. Ƙasar Amerika ta jawa kanta mummunan baƙin jini. Yau duk inda ba Amerika yake a duniya ɗarɗar ike za a kawo mai hari a madadin ƙasar shi da ainihin ake jin haushi. Ina fata an gane. Aka samu wani babban ɗan jarida, ba Yahude ne ba Amerika, David Duke, ya ta gaya musu gaskiya, suka yi ta faɗa da shi. Tun daga lokacin da aka yi September 11th, ya zo ya ce bai yiwa ku shiga cikin rayuwar mutane a ko'ina kuma ta komai, kuma ku ce wai ba za ku yi baƙin jini ba, ba kuma za a ƙi ku ba, ba za a kai muku hari ba. Ya zo ya kawo the big lie, one of his articles, ɗaya daga cikin rubuce-rubucen shi, ya ce mafi girman ƙarya da aka yi a wannan zamani, the lie of the century, ƙaryar da aka yi mafi girma ita ce September 11, an yi wasa da hankalin mutane ne. Ya ce babu wasu bin Laden, babu wasu 'yan alka'ida, babu wasu kaza, duk karya ne kawai, su suka shirya abebansu, suka yi kawai don su cimma dalilansu, na ɗaya na siyasa, na biyu na tattali, na uku na addini, haka duk dalilai gaba ɗaya sun kuma cimma, kuma suna kan cimma. Daga wannan lokacin ne suka sami damar su yaƙi kowa in ya yi ƙoƙarin ɗaukaka aƙidar shi ko addinin shi da nufin cewa sun yaƙi ɗan ta'adda ne. But who are the most terrorists on earth? The Americans. Babu ƙasar da suke da ta'addanci a duk duniya irin America. Tutar su kawai tana nuna su 'yan ta'adda ne. Wannan blue ɗin yana representing kogin Atlantika ne. Blue, the red represent the blood, jinin baƙaƙen fata wanda ake ɗibar. Mutum 60,000 a ɗibe su, bayi a ɗibe su a mutanen Afirka a garurukansu, a zo a ɗibe su ƙarfi da yaji ba bayi ba ne, a aje a ɗibe su da ƙarfin tsiya, a je a ratsa kogin Atlanta kafin a isa wajen 5,000 sun rasu. Waɗannan guda 1,000 da suka isa dole ne su yi aikin da za su mayar da kuɗin waɗancan da suka mutu. To duk wanda ya mutu ko wanda bai da lafiya sai su ɗauke shi sai su jefa shi cikin teku. Shine jini ya ratsu da blue yana wakiltar me, yana wakiltar ruwa. Da haka fa tutar America ita kanta tana representing terrorism ne. Wallahi barnar da kasar Amerika take a zamanin nan bata gaza barnar samudawa da Allah ya ce wa idza batashtum jabbari. Mutane ne azzalimai macuta. Jama'a ba ku ga irin kisan kan da aka rinka a Afirka nan ba? Yakin kasar Liberia da yakin Sierra Leone. Idan wani soja ya je Liberia ko Sierra Leone ya dawo, dan Allah ka zaunar da shi ya baka labari. Wani soja cikin mutanen mu ahlus sunna, mutumin Kauru nan Kauru, ya ce wani yaro daga cikin irin waɗanda turawa suka sa suka rinka kashe iyayensu, lokacin da ya tuba ya ce musu shi ya kashe uwarshi da uban shi. Aka ce ya aka, ya ce bindiga ya ɗauka ya je gidansu, ya sa uwar da uban suka fito suka kneel down suka durƙusa gaban shi, ya ɗauki wuƙa ya yanke kunnen uban shi, ya ce karka manta sanda nake ƙarami irin izayar da kai min, yau Allah ya danƙa ka a hannuna sai na rama. Ya ce ka bani wahala don haka sai na baka wahala tukun. Sannan ya sake yanke ɗaya kunnen, sannan ya sa bindiga ya
fata-fata da naman uban, uwar tana durƙushe tana kallo. Sai da ya gama ya ce ke baki bani wahala ina yaro ba, don haka ke harbi ɗaya kawai ya ishe ki. Pat ya sa ya make ta. Ku je ku nemi documentary cassette, zan ɗauka in Allah su sai aiko da malam ya sa muku ku gani irin bala'in abin da aka yi. Ɗan jaridan sai ya ce wai ya sa 1/5 ne, wai ya rarrage di ya zabge, amma wallahi in ka gani sai ka yi kuka in kana da tausayi. Sai ka ga yara 'yan ƙanana ga sunan shekara 5 shekara 7 sai su ce su suka kashe iyayensu. A zazzaga wa yaro hodar iblis ya sha, sai ya ce tafi ka je duk mutan gidanku ka kashe su, a bashi bindiga. Yaro dan karami a koya mai yadda zai harba bindiga, sai a bashi hodar iblis ya shaka, sai ya fita cikin hayyacin shi ya je duk mutumin da ya gani sai ya kashe. A je a samu garwa guda na manja a dafa shi sai ya tafasa, a rinka kamo mutane ana tsoma hannunsa a ciki. In ka ce kai wannan da wahala sai a ce maka short sleeve ko long sleeve, dogon hannu ko gajeren hannu. In ka ce dogon hannu sai a datsa hannunka zuwa wuyan hannu, in ka ce gajeren hannu a datse zuwa. Duk wannan aikin turawa ne da suke mana. To dan kawai an aika da guda 200 lahira ko 209 ko wane musulmin cikinsu Allah ya ji kansu. Amma ina gaya muku jihadi tsakanin mu da America farawa akai. Mu kan we are very much happy that America is under attack and Pentagon is on fire. We are very much happy and glad about that. Shi sa Khalid bin Walid sahabin manzon Allah wata rana kasan yana daga cikin sahabbai da suka yi suna a fagen jihadi. Yana da wahala a je yaki da Khalid ba a ci nasara a yakin nan ba. Saka lokacin da aka yi yakin Mu'ta shi ya ciyo wannan yakin a sa'ad da aka kashe kwamandoji guda 3 da manzon Allah ya nada. Annabi ya ce idan an kashe wane ya dau tuta, idan an kashe wane ya dau tuta, idan an kashe wane ya dau tuta. Kwamandoji nawa? Kwamandoji 3 a yakin Mu'ta. Duka wa'annan da manzon Allah ya lissafa, ai kaman annabi ya lissafa za a kashe su ne. Dukkaninsu sai da aka kashe su. To sai ya zamana babu kwamanda. Sai Khalid bin Walid sai suri sai cebe tutar, sai ya nada kanshi kwamanda, sai ya jagoranci yakin kuma yayi nasara akan kafirai. Shine da ya dawo gida sai manzon Allah ya ce anta sayfullahi almaslul, kai takobin Allah ne zararre Khalid. To shine sai ya daga Qur'ani haka yana takaici, yana cewa Qur'ani jihadi ya hana mu karanta ki, fagen jihadi ya hana mu samu lokacin da zamu makaranta ki, saboda wanda yake filin jihadi sallar dare zai mai wahala, sannan kuma karatun Qur'ani zai mai wahala saboda ana fama da makiya Allah. To wannan yake nuna maka cewa ashe nan yana nufin cewa a harkar rayuwa ko a harkar addini ba za mu taru a waje ɗaya ba. Dole wasu za su bazama, wani yana harkar kasuwanci ya tare mana rigimar da ke wajajen kasuwanci, wannan ya shiga soja, wannan ya shiga DSS, wanda ya shiga ɗan sanda, duk matsalolin da suke cikin nan wajen sai su tare mana. Ina ji kai ne je kake bani wani labari game da abin da ya faru a barikin ladi ko na kashe kwanan nan da aka tare wasu matafiya aka kashe su, wanda kabilan Birob suka kashe wajen mutane 3 suka kashe ko wajen mutane 3 suka kashe, suka fito da su daga mota suka yanka su, sannan suka babbake wasu gawakin nasu, wasu kuma Allah ya taimake su suka tsira da ransu. To shine a sadda aka yi kisan su wa'inda suka tsiran sai suka je suka samu wasu sojoji, sai suka ba su labarin ga abin da ya faru. To sai sojojin suka ce za ku iya gane wajen, suka ce eh. To a cikin sojojin akwai musulmai akwai wanda ba musulmai ba. Da aka zo sai suka nuna musu waje har da alamun jini da inda aka ja gawawakin mutane da inda dai har aka fara binciken ina sauran gawawaki suke. Abin da zai baka mamaki a cikin sojojin wasu suke ta kawai a bar magana kawai ya wuce, sai musulman suka ce bai wuce ba da yan uwanmu aka shi. Sai da suka matsa sosai suka je suka nemo gawawakin sauran. Yanzu kaga a nan wajen wa'innan sojoji sun zama wakilanmu, kuma idan da za su ga ana kashe musulmi za su iya kokarin su. To shi yasa kaga wai fa a haka da kake kallon irin cutar wanda ake mana a ƙasar nan, kuma muna da mutane ne fa a cikin jami'an tsaro, muna da wakilai ne fa. Yasa kullum muke kira ga jami'an tsaro
musamman waɗanda suke rike da matsayi mai ƙarfi a ciki, wallahi billahi al'azim ku zama wakilai wa addinin ku. A idan su ma suna gani, ai ga malaman nan suna zaune suna gani, tunda jami'in DSS ne, duk da ka san su boye suke, yana cikin wannan kwamitin namu nan na da'awa. Jami'in DSS ne, su suna ganin abin da suke gani. Shi hatta shi akwai wanda saboda kin addini suke ce mai, saboda kishin shiga addini, yana ban labari akwai wanda suka dinga ce mai Boko Haram a cikin ma'aikatansu. Kuma jami'in DSS ne gashi na zaune. Jami'in DSS ne. Me yasa? Saboda wai kishin sa ga addini har suke ce wishi wai Boko Haram. Yace muka hau sama da su muka fado muka yi ta bala'i da su. To wannan fa akwai wakilan mu a ciki kenan. Sai sa ce wa akharuna yadribuna fil ard yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. A samu wasu su shiga lauya su yi karatun law, su shiga domin su kare mana muradin addinin mu. Kaga hatta shari'ar nan da ake so a yaka, idan da ba mu da lauyoyi da tuna an gama yakansa. Idan da ba namu a cikin lauyoyi, kana zamanin yanzu da yanzu labari ake yi, da babu ita. Duk abin da kake tunani na cutarwa ga musulunci, wasu manyan nama da kake gani baka san kokarin da suke ba. Baka san akwai kokarin da zai yi ba za ma su iya bayyana ba, saboda in sun bayyana sharrin da za a bi su da shi ya wuce daga tunani, sai dai su yi abin underground. Yasa ba kowace matsala bane in ya tashi mu ringa sukan manyan mu. Akwai abin da su suna kokari, wani abin ma har aje a magance ta kai baka sani ba, su suka sanya suka yi, saboda in sun bayyana a fili, to saboda haka mu ba mu da gatan da ma za mu iya bayyana addinin mu da kishin addinin mu. Idan kai haka sai a fara neman ganin bayan ka. To dole kaga an ce yaki dan me? Yaki dan zamba ne. Yaki dan zamba ne. Akwai manya da dama a cikin 'yan siyasa, akwai su da dama a cikin 'yan boko da suke kishin addini kuma suke wa addini aiki underground, suke tarewa musulunci matsaloli da yawa. To shine ai muke ƙara kira su ƙara ƙaimi, sojoji ku ƙara ƙaimi ku kare addinin ku, 'yan sanda su ƙara ƙaimi su kare addininsu. In ba haka ba, haka za a wayi gari wani daga cikinmu mai kima ya shiga hannu dan ba namu a wajen a ci zarafinsa. Wannan shine mafi saukin abu, dan ba mamu a wajen a kulla ma mutum sharri. Shi yasa muke cewa matasa shiga su yi karatun boko, dan yanzu wannan shine hanya mafi sauki. Tilo da ya rage mana da zamu iya kan mutanen nan shine idan mun rasa duk fawa, to ya zama muna da ilimin da zamu iya gane sharrinsu. Yanzu ka duba ko yarinya da aka ja ka sace sai aka tashi, ka je ka duba sharidu abin da suke yadawa, missing girl suke cewa, missing girl, wai missing fa wai kaji, wai bacewa ta yi. Dan iska ga wanda ya sace ta yakin nafin nata, amma wai sai suka ce missing, kaji kalmar da suka amfani da shi. Amma namu da aka tashi bayyanawa, me aka bayyana? Wani dan ta'adda ya sato yarinya musulmi, sai an bayyana ma ya sato yarinya, alhali yarinya ita ta biyo shi nusa yalo dan ta musulunta da sauransu. Mu ba abin da zai hana mu yada musulunci fa, duk farfagandan su. Ko da za an kira daga Kaduna, akwai wata da take so ta zo za ta musulunta, in kuma ta musulunta za ku ji. Tana nan Abuja, daga Kaduna aka kira na ake cewa to tunda ni ne a Abuja, to a neme ni, tana so za ta musulunta, a gaya mata ka'idodin musulunci, to kuma muna jiranta. Ba wanda ya sai hana mu yada addinin mu, duk sharrin da za ka yi. An bayyance abin da kyau? To shi yasa Allah ya ce wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara min wa aqimus salata, ka tsaye da sallah wa atuz zakata, ka bada zakka. Allah ya ce wa aqridullaha qardan hasana, ka bai wa Allah rance mai kyau. Ana ba wa Allah rance? A'a, to ya za a ba wa Allah rance bayan Allah ya ce ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu an yut'imun? Ni ba na bukatar arziki daga gare ku dan nafi karfin ku bani. Inna Allah huwa ar-razzaqu zul quwwatil matin. To kuma nan aka ce kuma ka ba wa Allah rance, yana daga cikin ayan da Yahuda suka dinga wa annabi izgili. Ya ce to ai ashe Allah annabin ma talaka ne ashe. Wallahu menene suke cewa, sun fada suka ce yadullahi maglula, ko suka ce hannun Allah a makale yake.
gullat aidihim, ba tsinan ne irin ba yahudi mala, saboda ba wanda ya zagi Allah irin ba yahudi ya rena Allah. Su suka ce yadullahi magalula, suka ce hannun Allah a makale yake. Allah ya ce bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha, hannun Allah buɗe suke. Allah ya ce gullat aidihim, su ne dai hannunsu a me a makale yake, amma ba hannun Allah ba. To an zo an ce a bawa Allah rance, suka ce a mun gano ashe Allah talaka ne tunda yana neman rance. A ko bawa Allah rance ba yana nufin a bawa Allah ba. Ku taimaki addini ta hanyar yada alheri, shine bawa Allah rance. Shi kuma ya mai muku a ina, a lahiran ku, a cikin aljannar ku. Shine ma'ana abin da Allah yake nufi ku ba da rance. Shine yanzu idan ka ba da naira 100 sadaka, to sai a rene ta koma miliyan 100 a wajen Allah. A wajen Allah sai ta koma miliyan 100 ka bayar. Saboda manzon Allah ne faɗa cikin hadisi, yace babu wani mutum da zai ba da sadaka face wannan sadakan za a yi ta renanta har sai ta girma ta kai kamar dutsen Uhudu, ladanta zai kai kamar dutsen Uhudu. Kuma annabi ya ce albishir gare ku masu taimakawa, masu ba da sadaka. Annabi ya ce ma naqasa min malin sadaka. Annabi ya ce tun da aka yi duniya sadaka bata taɓa tauye dukiya ba, sai dai ta haɓaka ta. Idan kaga ka bayar ta tauye, to ba da Allah ka bayar ba. Amma idan ka bayar, Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in, Allah ya ce fa huwa yukhlifu. Allah ya ce duk abin da kuka bayar wallahi zan mayar muku, kuma wa huwa khairur raziqin. Yo mayarwan ai yana hanyoyi da yawa ne. In Allah ya ga dama sai ya mayar maka da irin hanyar da ka bayar. Idan ka bayar kai ma sai a baka. An mayar maka ko ba mayar ma ba? Idan aka tashi bakan sai a ninka maka. An mayar maka? Ko kuma idan Allah ya tashi mayar maka, to sai ka je siyan wani abu da kudinka ya kasa, sai Allah ya kawo wani ya cika maka, shikenan ya mayar maka. Ko kuma kana zuwa sai wani ya ce bashi zan biya maka. Haka ne ko ba haka ba? Yana faruwa, bashi zan biya maka. Wannan Allah ya mayar maka ta wannan hanyar kenan. Ko kuma wata masifa ta taso maka, sai Allah ya kare ka, sai ya tsame ka, saboda dan me kayi sadaka. Kamar yadda manzo Allah ya ce ita wannan sadaka tana maganin musibu kala kala. Da haka in masifa ta dame ka, ka yawaita sadaka. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Shi yasa Allah ya ce wanda ya bayar sai in mayan masa. Shi yasa a sadda aka karanto irin wannan ayan wa aqradullah qardan hasana, ai akwai yar uwarta ko sun kai guda nawa? To kawo mana guda biyu ko uku mu ji. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. lokacin da za a yi tajhizi na jaishu usra, an shiga wani yanayi na fari a zamanin manzon Allah. Ba kuɗi, mutane sun shiga halin talauci. Sai ga labari ya iso manzon Allah, ga wasu tarin al'umman musulmi can za a kai musu hari, za a cutar da su, kafirai sun yi shirin yaƙi. Kuma gashi yanzu musulmi ba su da kuɗin da za su yi yaƙi, ga yunwa, ga ba abinci. Shi ne annabi sai tara sahabbansa, sai karanta wannan aya: man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifuhu adhafan kathira. Duk wane ne cikin ku zai bai wa Allah rance, idan Allah ya tashi mayar masa ya ninka masa mai yawa? Sayyidina Umar ya shiga gida, Abubakar ya shiga gida, Usman ya shiga gida. Abubakar ya fito da duka dukiyansa, ko sisi bai bari ba. Duk abin da ka san ya mallaka ya tattaro ya kawo ya ajiye manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi duk abin da na mallaka ne gashi na bayar.
annabi ya ce Abubakar me ka bar wa iyalinka? Ya ce Allah da manzansa. To dama Umar ya yi tsammanin ba wanda zai kai shi kawo, to shi da ya je raba nashi biye ya kawo rabi. Umar ya ce tunda na ga sayyidina Abubakar na san cewa to akwai matsala, dole sai ya wuce ni. Yana zuwa sai ya ji an ce Abubakar duka nashi ya bayar, shi kuma nashi rabawa biyu ya badawa. Sayyidina Usman ana karanta ayan annabi ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba wa Allah rance Allah ya mayar masa. Sayyidina Usman ya kalli manzo Allah ya ce na bada rakumi 100. Annabi yana ƙara karanta ayan man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, Sayyidina Usman ya ce na ƙara rakumi 100 ya Rasulullah. Nawa kenan? Aka ƙara karanta man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, ya ce na ƙara wata darin. Nawa kenan? Annabi sai ya kalli Sayyidina Usman ya ce ma darra ibn Affan ma fa'ala ba'da al-yawm. Kai duk abin da Usman zai wa Allah har ya mutu, Allah ba zai sake rubuta mai zunubi ba. Malam manya sun tafi, mazaje sun tafi. Kun bayanci abin da kyau? To a haka aka yi yadda aka rufe asiri aka tafi wannan yakin, saboda a kaiwa musulmi doki. To shi sa idan ka ba wa Allah rance sai Allah ya baka makamancinsa. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, babu wani abin da za ku gabatar wa kawunanku na alheri, Allah ya ce tajiduhu indallah, za ku same shi gaban Allah, Allah yana mai saka muku. Allah ka ba mu salada a wajenka. Huwa khairan, wannan shine alheri, wa a'zama ajra, kuma yafi kyawu yafi girman lada. Abinda kuka gabatar na alheri shine mafi alheri kuma yafi kyawun lada. Allah ya ce wastaghfirullah, ku nemi gafaran Allah. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai cikan gafara ne da kuma jin kai. Allah ta'ala ka gafarta mana. Ya muke da lokaci? Ya wuce ta, ya ba ku rubuto ba yau ko an ci bonus ne? Tsara minti 5? Akwai tambayoyi ne? Guda nawa? To ai ba zai mu shiga sabon suran nan ba, kawai sai mu tashi sabon sura, suratul muddassir gobe.